Yanzu idan aka tambayi mutum, ‘yan giya nawa ne a gidanka? Zai ce Allah ya sawwaƙe, duk gidana ba ɗan giya. Idan aka ce to ‘yan ƙwaya fa? Ce to wannan Allah dai ya sawwaƙe. A layinku ‘yan giya nawa ne? A duk layinmu ba ɗan giya. ‘Yan ƙwaya fa? Ce gaskiya ba za su ƙirgu ba. A garinku ‘yan giya nawa ne? A garinmu ba a bari ma a shigo da giya. ‘Yan ƙwaya fa nawa ne? Ya ce ai waɗannan gaskiya bila adadin ba za su ƙirgu ba. To tambayar ita ce me bambancin giya da ƙwayar ne? Duk dai malamai sun yi ittifaqi cewa khamr, abin da ake nufi da khamr shine da abin da zai gusar da hankali. Kenan da giyar da ƙwayar wasu ɗaya ubansu ɗaya. Illa za ka iya cewa ƙwaya ma har ta fi illa. Domin mun ga yadda ƙwaya take wa mutane, irin abin da take wa matasa, giya kusan ba ta yin haka. Irin su rashin tarbiyyar nan, irin su kashe-kashen nan da ake yi, kwace-kwacen wayoyin nan da ake yi, da giya ta kassara, wato ƙwaya ta kassara mai yinta, mai shanta yadda zai zama ba shi da mamora. To kusan giya ba ta cika yin haka ba ma. To amma hankalinmu duk ya fi tafiya akan, hankalinmu ya fi tafiya akan giya fiye da ƙwaya. Ko jihohin ma da suke tsayawa tsayin daka suna hana shigo da giya, ga misali sai ka ga ba a saka wannan himmar wajen yaƙi da ƙwaya. Duk da dai illolin da ƙwaya ke kawo kamar yadda muka ce har sun fi illolin giya ma. Kuma duk ɗaya suke, duka laifi ne. To yanzu ga misali da za a ce kowane layi a tattara duk ɗan ƙwayar layin nan tattaru ɗaya, a ce kuma waɗannan su ne kwatankwacin ‘yan giyar wannan layin. Ai ‘yan giyar da za a tara suna da yawa. Idan da a gari za a tattara duk ‘yan ƙwayar da ke wannan gari a wuri ɗaya, a ce to waɗannan su ne kwatankwacin ‘yan giyar da ke garin nan. To fa tashin da hankali zai yi ba ƙaramin tashi ba ne. To mu ma lalle ya kamata mu tashi hankalinmu a cikin gidaddajinmu, a cikin layukanmu da unguwarmu, a cikin garuruwanmu. Gwamnatocinmu dole su tashi hankalinsu domin yaƙar ƙwaya. Domin kamar yadda na ce, inda giya ake sha kamar yadda ake shan ƙwaya, da ƙila yaƙin da za a yi da ita ya fi wanda ake yi da ƙwaya a halin yanzu. To ya kamata mu dage irin yaƙin da za mu yi da shan giya, yaƙin da za mu yi da shan ƙwaya ma har ya fi haka, musamman saboda tsananin illolin da ƙwayan nan take kawo al'umma. Domin shan ƙwaya kusan ya kassara al'ummarmu.